labari a abin cikin ta ma labari soyayya ce ta kai na ba komai ba amma ban san yare da zan dawo ba kine tafiya saboda su ne nisa ko ta yana duki gumi ya rasa zan ce ne nake da kalmar hausa kadara ba a mata ɗaukar fansa ya kira gare ni to na amsa ba samu ta bogaran kone ba ranar Allah bai zuba da manta ba ina ga abin da bai tunani ne ba ofis na haza na je ban kai ba sai ga jami'an tsaro bin yarba ni sani ya ba marahu ne ba mai neman na kansa ne ba wai ba kuma ni ba rusa tane din kowa ba san ce min na shiga mota sani ina shiga ban musa ba ba rudani ranar na ga masu kawar sani ranar na ga masu kira sani kauna ce su na raka ba shakka ina ga sani ga da rana dauka a gurin jami'a wuya na miƙa ba shakka banda sana'ar da ta wuce rayuwa ka su ma sun tabbatar da ban karya ba soyayya ce ta kai na ba komai ba amma ban san yare da zan dawo ba to bari in nan ta moriya yan gulma majalisar wani abokai sun suwa sun hanye na zai ka san ɗaukar ma su a tunanin su ya ba zan dawo ba na masoya gare na saman gata sun yi nan da zo maza har mata maryam da husain suka riƙo hannuna barista zina bana dama na da zuwa na gida na faɗin ɗan baiwa murna ce kawai a fuskar kowa kowa burin sare wuyo gaisa ni je sace ce da ni ɗan baiwa al'umma gaisuwa suke miƙawa in shiga mota hawa yana saukowa fuskata masoya na gogewa ga shi kiran wuya ana dokowa saƙonnin masoji suna ta shigowa ina zuwa na gida kawai na yarba jama'a ta suna jiran na yi zuwa ina ganin haka jim kaɗan na yi ofis al'umma sun hana ni ne haura sun fice min sani Ahmad ɗan baya min shaida kanka babu haƙin kowa.